SD Music Studio. Rob Master. Ta ji kiɗan manya da ba su an yaro ba. Fatima dukkan da ba ta kalar yara ba. Ni dai mama na ba ta sa an yaro ba. Ta ji gidan turanci ko ingila ba kowa ba. Fatima dukkan ɗakin zamarin fa ba. Kasan inuwanki mukan zo ba za ki ce a'a ba. Gare mu madafa ce ke kamata ki ban hango ba. Wata gari hajiya Fatima kin dolan ba. Da mu da ke da mu san ba a bata ba. Da mu da ke da alaka babba. Kaji uwar mata ko a bangaren Hausa ba. Ga zinariyar gwagware gidan talaba. Sai mama, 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 sai Fatima da koranta. Sannu uwa mai asalin gata. Fatima da koranta. A cikin mata ke kika ɗau tuta. Fatima da koranta. Sannu uwa mai asalin gata. Fatima da koranta. Mata ke kika ɗauke ta. Ni hali na yabawa magiyinki abin kushewa. Zinariyar gwagware ga ki abin nunawa. A cikin dubin mata ke ganuwa. In kin fito mama kafin ki isowa. Amshin turarenki duka yi ganewa. Awaisu gidan ado dole ne marisunawa. Matar da kwarɗa ɓangare na kyautatawa. Hajiya Fatilan ba ɗaya ce dole ne yabawa. Batare na kowa mama sai dai girmamawa. Kowa naki ne mama gaki da tausayawa. Girma Allah ya baki, komai Allah ya yi miki. Mulki Allah ya baki, kyauta Allah ya yi miki. Fatima da koranta. Sannu uwa mai asalin gata. Fatima da koranta. Mata ke kika ɗauke ta. Maman safara'u a fara gidan gayu mamana. Maman safara'u kin ƙware gurin kyauta mamana. Maman safara'u ke ce nake yi wa wakena. Maman tukur imam gaisuwa gare ki ba zan daina ba. Maman tukur imam gaisuwa gare ki ba ta kare ba. Maman imam ki mini ni ma maza na ce a'a ba. Mama da mama kyauta halin ki ba ruwa ba.